Shekaran jiya an kira ni an ce wata mota Sharon ta zo ƙofar gidanmu. Shekaran jiya an kirawo ni an ce min wata mota baƙa ta zo. Ita ba Sharon ba, ina ga Siyana ce, yaran ba su gane ba. Ta faka a ƙofar kusa da ƙofar gidanmu, like gida biyu. Ta faka ta fi awa a ƙofar gidanmu, kuma sannan an gansu da bindigogi amma babu uniform a jikinsu. That's number one. Sannan jiya haka an ƙara tura mutane su kashe ni. To ni ba ni da wani abokin gaba sai Sadiya Haruna. Saboda duk wanda yau zai yaɗa tsiraicinka, wallahi ranka yake nema. Wallahi ranka yake nema. Inda Sadiya ce ta samu opportunity sanin inda nake, ta je har gidanmu, ta tsaya unguwarmu, ta ga ƙofarmu a buɗe, ta taɓa cewa sai ta fasa kwalba ta bugan a kaina. To ni ba ni da wani abokin faɗa. Idan an gana mutu, Sadiya Haruna ce ta kashe ni. Saboda biyu kenan mutane da bindiga, kuma ba 'yan sanda bane ba, suna zuwa ƙofar gidanmu suna tsayawa. Idan an gana mutu, 'yan Najeriya na faɗa, 'yan Arewa na faɗa, Sadiya Haruna tana farautar rayuwata. Saboda aini da na je ban shiga gidanki ba, a tsakiyar unguwa na tsaya. Kuma na ɗaura live saboda mutane su zama shaida, amma kina turo mutane su kashe ni. Dama kin ce rigimar nan ba za ta ƙare ba har jikoki da kakanni ko? To yau na fito na gaya muku 'yan Arewa, ana aika mutane gidana da bindigogi su kashe ni. Idan kun gana mutu, Sadiya Haruna ce, saboda ni bani da wani abokin gaba sai Sadiya. Idan har kun gana mutu, Sadiya Haruna ce. Na faɗi wannan maganar na ƙara. Kuma kin ce mutum ba shi da aiki sai yawo da mutane kaza. Ke kina da aikin yi? You are useless and jobless at the same time. I'm frustrated and depressed. Kuma wallahi da bakin ciki na zaki mutu, shi zai yi ajalin ki Sadiya. Saboda kin rasa yadda zaki yi da ni. In kin min ɗaya sai na yi miki 10. Daga ke har shegen farkan naki, ke karuwarsa shi farkaki. Kun rasa inda za ku yi da ni, kun fito da tsiraici na ku zubar min da mutunci. To Allah ya rufa min, sai yaya? Yanzu kin turo a kashe ni ko? To idan kin fasa kashe ni, Allah ya tsine miki albarka. Kina bidiyo kina wani cewa wani wallahi you're jobless. Shi karan naki shi ya ce min ji fresh, ya ce gindinki a bushe ba ruwa. Sannan ya ce wallahi a shagonki ya rantse da Allah ba kya cinikin 50,000 a wata. Sannan ya ce shi yake siya miki kayan cefanen ki na wata 60,000. Shi ya gaya min. Ya ce min ranar da ake sauka alkur'ani suna falo kuna ɗaki yana cin kin dangale mai kafa yana cin ki. To akwai lalacewa ina. Sannan ya ce min Mubashir mai gadi baki iya biyan shi kuɗin aiki sai kin yi iskanci da shi. Na faɗa, Sadiya dan Allah ki kashe ni, ina jiran ki. Ba kin ce za ki kashe ni ba? Kin sa ƙawarki, kin faɗa a live ɗinki, duk ina ɗaukan abin da kike. Kina ba wa mutane namba na, suna kira suna threatening ɗina, suna cewa za su kashe ni ko? To Sadiya ina jira ki kashe ni. Ina jira ki kashe ni. Idan na mutu ke ce, na faɗa.